Ko za ki gaya mana me sunanki? Sunana Alheri. Alheri ke mutumiyar wani gari ne? Ni mutumiyar Gudun Siyawa ne ba siya ne. To Alheri shekarun ki nawa? Shekaruna 31. Alheri kin samu akalla shekaru nawa a nan gurin? Ni akalla na samu shekara 7 a nan bayan. To kin bar gidan iyayenki kuma kin zo na iyayenki suna da rai ne? Suna nan a raye. To me kika ce musu da zaki bar gida? Me da ce zan zo yawon bariki na. Kika ce zaki zo yawon barikin ki? To kina zo nan kina zaman kanki kenan? Zaman kaina nake. Me da me kike akwai sana'a da kike ne ko na abu? Ba sana'a da sai da duri. Tambaya na ake yi. Akalla kina samun nawa a rana? Akalla nakan samu a rana in na samu customer nakan samu 3,000, 4,000, 5,000. To kaman to kaman mutane maza nawa kike samu ki yi mu'amala da su a rana? Duk wanda ya zo ko 100 ne ya zo zan mallaka. Ko 100? Ko 100 ya zo zan dauka. To akwai wani dan shaye-shaye da kike yi? Akwai kina dan shan wani abu ne? Ina diba ruwa sosai. To ga rasa kenan. Ba rasa. Da ko akwai dan wani wiwi ko dan wani sholi? Ba da shan wiwi, ba shan sholi, ba shan madara. Daga giya sai sigari. To kaman kuna amfani da kororon roba ne, kina ce musu amfani da kororon roba? Roba mai kyau ma. To idan an ce za a taimake ki da wani abu yanzu ki bar abin da kike yi, za ki bari? A taimake ki kaman ko da sana'a ko da wani aiki? Za ki koma gida? Zan koma gida. Yanzu kike so gwamnati ta miki? Ni abu da nake so gwamnatin da ta dauki nawainiya na ta ban kudin akan na je gida zan yi jari abu da nake so yi jari na zona a gida zona iyayena in taimaki iyayena su ma akan jarin da zan yi a dan kudin da ina dan samu ina da taimaka kaina ne muna da taimake su. To na yadda dan koma gida nan. Kin aihu ne a nan gurin? Na aihu a nan gurin yaya 2. To suke. Allah ya karbe su. Shi ya bani shi ya karbi kayansa. To mun gode ta kai. Yawa.